wayan nan tana speaker kuma yana jinki kuma muna tare da shi muna in live session ne yanzu haka mutane duniya sama da mutum 100 da wani abu suna kallon mu yanzu haka live. Assalamu alaikum mutanen masu kallon mu yau da kullun. So ga mu dai akan aikin mu dai yau da kullun da muka saba. Assalamu alaikum malam na Mr. Khalid, kafa me sunanka? Sunana Khalid, an fi sani na da Donke. Donke, to Allah saka da ke ka. Yanzu kana da budurwa? Ina da budurwa. Kuma tana son ka? Ina fatan haka. Kuma ka yarda da ita sosai ba wani kwane-kwane, yes ka yarda da ita ba da ma kai loyalty test akan ta. Kadai ma nake so. Okay, so da kana samu nan mutanen wajen. Okay. Yawa. Assalamu alaikum. Da fatan ina magana da Khadija ne ko? To alhamdulillah bukata ta biya kenan. Ni sunana Mr. Kamis, kina ji? Kuma ina da online gidan TV ne na station daban-daban, muna yin program daban-daban. Kina ji na? To yanzu haka muna in a live session tare da wani gaye kuma ya zo shi ma yana son ya ci kyauta, muna ba da gift akan duk matar duk budurwar ta faɗi sunan saurayin ta kai tsaye. Hello, kina ji na? Hello? Kina ji na? To yanzu haka muna tare da wani bawan Allah, kina ji? Yanzu haka wayan nan tana speaker kuma yana jinki kuma muna tare da shi muna in a live session ne yanzu haka mutane duniya sama da mutum 100 da wani abu suna kallon mu yanzu haka live. Kina ji? To yanzu ina son ki faɗi sunan saurayinki ne kai tsaye. Idan kika faɗa kyautar da zamu bashi sai mu bashi. Idan kuma kika failing to already ya riga da ya faɗi kyautar da zamu bashi. Saboda haka ƴan mata yanzu me sunan saurayinki yanzu kai tsaye. Sunan saurayinki wanda kike gani yes he is the one, kamar yadda ya samu confidence da ba da number ki you are the one. Then I believe ke ma za ki faɗi sunan shi kai tsayen Allah da saboda haka me sunan saurayinki. Hello? Na ce me sunan saurayinki dan Allah ƴan mata? Na? Hello? Na ce me sunan saurayinki kai tsaye? Muna sauri akwai mutane masu jiran mu. Khalid. Oh yana yin ba damuwa. Thank you very much. Mun gode. Thank you very much. Yawa. Donke. Wato yanzu an gama da wannan mutum na wanda na gama fa kamar fa you are ready ba. Okay to ba damuwa. Allah ya sa albarka. Wannan abun mai daɗi ne mutum na. Don